wato kuma wani abin burgewa abin farin ciki wani abu ne da yake kara mana karmi kaimi a wannan fanni namu na farko shine akwai manyan mutane da suke san shirin nan maza da mata masu shekaru kuma zaka ji mutum ya haife ka amma yana cewa abinda kake faɗa fa gaskiya ne abinda kuke tattaunawa akan nan gaskiya ne kuma kuna taimakon mutane Allah ya saka da alheri kaji mutum ya nemi maka addu'a a kuma abinda kuma kake yi ba wai tafsiri ne muke yi ba ba da la'ilin muke karantawa ba amma wani abu ne da ya kama da ya kamata mutane su sani kansu ya waye kuma akan salo na nishadi kana samun yabawa daga dukkan mutanen da sun haife ka to wannan abu ne na farin ciki sosai kuma abin nishadi kuma shirin fitin nan na masoya shiri ne da ba za ka ji kunyar jin sa a gaban iyayenka ba a gaban ƴaƴanka a gaban kanninka ko yayyanka duk inda kake za ka iya wurin rediyonka ka saurari wannan shirin na likitan masoya saboda daidai gurgudu bayan ban kai ba kuma muka yi kokari muga mun furta abin da zai zumo cewa babu rashin kunya a ciki babu batsa ba fitsaranci a ciki menene abin da ya kamata mutane su sarayuwa ya kamata ƴan mata da samari ya kamata su yi su gyara kusan akwai wanda ya taba mana magana cewa lokacin yana zaune da matarsa sukan samu sabani akan wani dalili amma randa ya kunna suna jin shirin nan na likitan masoya ranar kamar an tsokano irin abin da yake faruwa tsakanin su tun daga ranar suna tare da shi da ita suna jin shirin yace a lokacin ma irin ba sa magana tsakanin miji da matar nan an dan yi fadan nan na bada hutu to a lokacin da suka ji wannan shiri tun da suka ji da shi da ita aka samu mafita halayen da take yi masa da irin shawarwarin da ta ji mun bayar a wannan shiri yace to tun daga lokacin ya samu salama ba abinda zai ce sai dai godiya ya turo sakon nan ta WhatsApp ne wanda yace ya sai dai baya so a ambaci suna koda ba ambaci shirin nan ba ba kar ambaci suna dama kuma ka'ida shirin take ba ko da yaushe ne muke fadar suna ba akwai abinda ake fadar suna akwai kuma abinda kai da kanka akamata ya ka san bai kamata ka ambaci sunan mutum ba ta kanta sai ta ce kaga bazin sun dawo daidai din sai take gaya masa sai ta ci satin da ya gabata bai kunna ba da kanta ta zo ta kunna rediyo to kun ga nan an shigo da sasanci kenan a cikin wannan tana din ta mata sarin so TV ku suka wada kasancewa tare da mu muna tare da ku da yarda Allah har kullum kar ku manta da mu yana like and subscribe mun gode.